Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku a kullum Musa Nuhu daga channel ɗin FZ Hausa TV. Kamar yadda muka sani wannan channel namu tana kawo mana bidiyoyi ne wanda suka shafi ci gaban zamani ta harkar fasaha. Yau ma mun zo muku da wani sabon bidiyo ne da zai yi magana akan yadda ake aiki da abubuwa guda 10 a wayar mu ta Android wanda muka san an saba yin amfani da su ne a cikin na'ura mai kwakwalwa. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin bidiyon. Mun gode. Da zaran kana so ka hada duk wasu abubuwan da ake hadawa da kwamfuta da wayanka, abubuwan da zaka nema su ne kamar haka: wayarka ta salula, sannan sai wannan abun da ake kiran shi OTG USB adapter. Kala ne duk wanda ka samu, wato duk wanda ka samu zaka hada shi da wayanka ne kamar yadda kuke gani a screen din wayanku. Ga yadda ake yin connections din, zaka zo ka samu OTG ɗinka ne ka hada da waya, daga nan kuma duk wani abun da kake so ka hada za ga yana zuwa da wayan shi irin wanda ake hadawa da kwamfuta. So zaka dauka wannan wayan ne na koma mai, zamu fara ganin yadda ake hada mouse, abun da ake amfani da shi da kwamfuta kamar haka. Kowane iri kake da shi, ko wanda yake zuwa da waya ne ko wireless, amma mu mun nuna yadda ake hadawa da wireless ne, kai ma zaka iya sa wanda yake zuwa da waya. Na biyu kuma za mu nuna yadda ake yin amfani da irin wayannan abubuwa. Wannan fanka ne wanda za ta iya baka iska, ko kuma in kana so kai wani aiki da ita na daban. Na uku kuma muna da wannan abun da ake hadawa, wato flash drive, abun da ake hadawa a kwafa duk wasu data daga kwamfuta zuwa cikin flash, kamar memory ne wanda ake amfani da shi external. So shi ma za ka iya yin amfani da shi ga nan kamar yadda kuke gani. Na hudu za mu nuna yadda ake yin aiki da wannan abun. Kamar kana so ka yi typing, keyboard ɗinka bai da haske da daddare, akan haɗa kwamfuta da wannan, to kai za ka iya haskaka ɗakin kama da shi. Na biyar gashi nan kamar yadda kake gani, wannan card reader ne, abin da aka haɗa kwamfuta da shi. Za a iya sa kowane irin memory card a ɗauka bayanan da ake so. Da za mu haɗa keyboard wanda ake amfani da shi wajen typing. Na bakwai kuma gashi nan za mu nuna yadda ake haɗa external hard disk, wato memory da ake amfani da shi wajen adana bayanai, wanda yake yana zuwa kala ne. So da yawa an fi yin amfani da shi a kwamfuta, amma a waya ma za ka iya aiki da shi. Na takwas kamar yadda kuke gani, za mu nuna yadda ake maida wayanka ne ya koma kamar power bank. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za mu yi cajin wani waya ne daga wata waya, wanda sanin kowa ne an fi yin wannan abun a kwamfuta. Na tara za mu nuna yadda za ka iya playing kowane irin CD plate ne a cikin wayanka. Kamar yadda aka saba sani, ana yin amfani da external CD-ROM a playing da kwamfuta wanda ba su zuwa da CD-ROM. So kai ma za ka iya yi a cikin wayanka. Na goma za mu nuna yadda ake yin amfani da kyamaran da ake kira webcam. So shi ma za ka iya haɗawa da wayanka kamar yadda za ku gani a yanzu.
wannan ne muka kawo ƙarshen bidiyon mu na yau. Da fatan duk wanda bai yi mana subscription ba zai je daga ƙasa akwai alamar subscription zai iya danna mana subscribe don ganin mun ci gaba da kawo bidiyoyi